Zalunci, ha'inci ya yawaita a cikin mutanenmu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A cikin wannan faifan bidiyon mun yi waiwaya kan wasu mutane 12 wanda makusantansu ne suka hallaka su, kuma har izuwa yanzu babu wani kwakwaran mataki da aka ɗauka akan ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wannan ɗanyen aikin face ajiye su a gidan yari. In dai Bahaushe ne kai, wannan bidiyon yana da matukar muhimmanci a wajenka. Ka kalle shi daga farko har ƙarshe, sannan kuma ka yi sharing wa 'yan uwanka Hausawa da kuma waɗanda suke jin Hausa ko da baka san su ba, saboda muhimmancin bidiyon. Za ka iya zama shekara 1-2 a makaranta baka ɗauki darasin da ke cikin wannan bidiyon ba. Don haka mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Amma kafin nan, don yau ka fara cin karo da wannan shafi na mai albarka, abu 1 zuwa 2 muke bukata da kai, yana da matukar muhimmanci. Na farkon kuwa shine ka yi sharing ɗin wannan bidiyon kamar yadda muka faɗa a baya. Za ku ji muna nanata a yi sharing ɗin wannan bidiyon. Dukkanin hotunan mutanen da kuke gani mun kafe muku akan wannan faifan bidiyon, mafi yawancinsu wayanda suka fi kusanci da su ne suka hallaka su, kuma babu abin da aka yi. Kaga hakan na nufin kai ma kana da wayanda kuke tare da su ko baka sanya kuke da su ba. Insha Allahu a cikin wannan faifan bidiyon shi kuma zaka gane waye yake kusa da kai, me ya kamata ka yi domin tsira da lafiyarka da mutuncinka, kai har da imaninka, domin wasu suna rubuta wasu, wani ya je abin da har abada ba zai daina da na sani ba, ko kuma ce ma har ta tassara. Don haka kada ka manta ka yi subscribing, ka danna ƙararrawa, domin hakan zai taimaka maka wajen samun dukkanin wani videos da zaran mun ɗora. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. A kwanaki 2 nan da suka gabata an aikata wani ɗanyen ta'addanci a Ɗorayi Caranci da ke jihar Kano, inda aka yi silar hallaka mutum 7 a lokaci ɗaya. Ba wannan muke so mu fara da shi ba, mun yi muku highlighting ne domin shine abu na kusa-kusa wanda zai iya sosa muku zuciya ku tuno da abubuwan da suka faru a baya. Kun tuna da wata 'yar karamar yarinya 'yar makaranta wadda malaminta yi mata wani ɗanyen aiki wanda har izuwa ƙarshen rayuwar iyayenta ba za su manta ba? Hanifa, na san kun manta, ko in ce da yawan ku kun manta. Wannan hukunci aka ɗauka akan wanda iyo Hanifa wannan abin, har izuwa yanzu babu abin da aka masa, yana gidan yari ana ciyar da shi abinci. Al'umma da dama suna ganin ba wannan matakin ya kamata a ce gwamnati ta ɗauka ba, na kai wannan bawan Allah gidan yari ta ajiye tana ciyar da shi abinci ba. Ya kamata ne a yanke mai hukunci daidai da abin da ya aikata, domin kuwa ana tauna tsakuwa ne domin aya ta shiga taitayinta. Saboda haka ne yasa mutane suke ganin in dai ana so a yi wa tufkar hanci, duk wanda ya yi shi ma a yi masa. Daga lokacin da aka yi kitsin Hanifa zuwa yanzu, mutane nawa ne aka yi ire-iren makamancinsa? Babu kuma wani kwakwaran mataki da aka ɗauka akan waɗanda suka yi wannan ɗanyen aikin, face ajiye su a gidan yari ana ciyar da su abincin gwamnati, babu dare babu rana. Ya kamata a sauya wannan tsarin. Ba iya Hanifa bace wannan abin ya faru da ita kuma ba ɗau mataki ba. Za ku yi tuna wannan sabon auren, wannan angon, kun gane shi? Idan ma ba ku gane shi ba, wannan shine Salisu Idris Ibrahim, matashi daga jihar Kano. Ba zai da daura aurensa ba, matar shi ta silar bari shi duniya. Inna lillahi. Wannan ma abin da ya faru da shi kenan, shi ma ango ne. Wannan ma abin da ya faru da shi kenan, shi ma ango ne. Wa'annan mazajen guda 3 da kuke gani, dukka irin abu ɗaya ne ya faru da su. Babu kuma wani kwakwaran mataki da aka ɗauka akan matan har izuwa yanzu, face a ce maka suna gidan yari kuma ana ciyar da su abincin gwamnati, babu dare babu rana. Muna kira da a sauya wannan tsarin, ba a haka za a ci gaba da tafiya ba, domin kuwa mugu in dai gaba a ɗaukan mataki a kansa, ƙara ƙyanƙyashe wasu sabbin yaran yake. Ba iya wayannan angwayen ba ne, akwai wata matashiya mai suna Cucu, na san kun tuna da labarinta, wacce ta haɗa baki da wani malami mai son zuciya, aka yi wanda ta hallaka wanka. Ana ƙoƙarin a rufe abin, daga ƙarshe dai asirin su ya tono. Ita ma har izuwa yanzu babu wani kwakwaran mataki da aka ɗauka a kanta, face na ajiyar gidan yari, wanda za a iya wayar gari dukansu ɗin nan a samu wata gwamnatin ta ce ta yafe musu, kuma ya yafu, bayan ba haka Allah subhanahu wata'ala ya ce ai ba. Duk mutanen da suka aikata irin wannan ɗanyen aikin yana da matukar muhimmanci a kama su, a yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata, idan har ana so a rage faruwar irin waɗannan abubuwan. Ba wai a kwashi mutane a kai su gidan yari a ajiye su ta cin abincin gwamnati, babu dare babu rana. Idan ba ku manta ba, a kwanaki 2-3 da suka gabata, akwai wani matashi mai suna Umar a Ɗorayi Caranci da ke jihar Kano, inda ya jagoranci abokansa suka je wani gida, suka yi silar barin mutane 6, suka yi silar barin mutane 7 duniya nan take, yara guda 6 da mahaifiyarsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har yanzu a jihar Kano ana ayyana wannan abu da ba a taɓa aikata shi, ba a faɗin jihar Kano a lokaci guda.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai hotunan da aka fitar idan baka da tsaurin zuciya ba za ka iya kalla ba, kuma wannan bawan Allah makusancinsu ne, domin kuwa sun yarda da shi, sun san shi, yana zuwa ya kwankwasa kofa za a buɗe mai shigo cikin gida saboda kusancinsa, amma kuma aka haɗa baki da shi, ko kuma in ce ya jagoranci wannan ɗanyen aiki, da shi aka yi sallar su, da shi aka yi su makabarta. Don haka ba kowa ne da yake tare da kai yake son ka ba, don haka yana da matukar muhimmanci ka san waye a kusa da kai. To ta yaya za ka san waye a kusa da kai? Shawara ta anan ita ce mu riƙe azkar safe, rana, yamma da kuma dare. Duk lokacin kuma da kai sallah ka ɗaga hannu ka roki Allah subhanahu wata'ala ya kare ka daga dukkan wanda yake kusa da kai ko yake nesa da kai da niyyar ya cutar da kai. Insha Allah in dai kana irin wannan ba za ka gushe ba sai Allah subhanahu wata'ala ya nuna ma dukkanin wanda yake son cutar da kai kuma ya raba karshe ba tare da ya cuce ka ba. Wannan ita ce. Sannan kuma ina so ku share din wannan bidiyon domin mutane da dama su ga wayannan bayan Allah da aka yi musu mummunan aiki ko ba tare da gwamnati ta ɗauki kyakkyawan mataki ko kuma matakin da ya dace akan wayanda suka yi musu ɗanyen aikin ba. Kada a manta a share din bidiyon. Idan kuma yau ka fara cin karo da wannan shafi ka danna subscribing, ka danna ƙararrawa, domin hakan zai taimaka maka wajen samun dukkanin wani shiri namu da zarar mun dora. Mun gode. Su kuma Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta musu, Allah kuma ya sa dukansu aljanna ce makoma. Mu ma idan tamu ta zo Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Bisalam.